danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Surbajo kashi na 9. A hankali ya dinga binta har ya samu ya biya bukatar shi, jiya duk wata cuta ta rabu da shi. Dagowaye yana kallon Surbajo wacce sai murmushi take yi ita kadai dan gaskiya ta ji daɗin abin da ya mata. Matsuwa kusa da shi ta yi ta ce, "Kaɗo, a ran maganin mutuwarka mai daɗi ne, ni ban so ka warke da wuri ba." Dariya ce ta kwacewa Alamin can da bara ta faɗo masa ya ce, "To ai ke ce baki sani ba. Shi wannan abin shi zai dinga sawa bebin ya dinga girma, kuma ke ma zai tsare miki ranki." Washe baki Surbajo ta yi ta ce, "Iko sai Allah. Yanzu kullum za mu dinga yi kenan?" "Eh mana, in kina so." Al'amin ya bata amsa da sauri ta ce, "A rawar ina so." Tun daga wannan rana Al'amin da Surbajo suka dinke sosai yake samun biyan bukatar shi a gurinta. Ba dare ba rana, kafi shayi ma baya wuce shi, yanzu har wata kiba ya fara yi saboda hankalin shi a kwance yake. Ga Surbajo yanzu kauyencinta da sauki, dan har waya ya siya mata kuma yana koya mata yadda za ta yi amfani da ita. Burin shi Allah ya sauke ta lafiya ya sata a school dan yanzu wata malama ya dauko take mata lesson a gida, kuma ba laifi tana kokari, dan har mamaki abin yake bashi dan Surbajo akwai kokari. Cikin Surbajo na wata 7 Al'amin ya samu pass na tafiya gida don haka shiri suke na tafiya gida. Kasuwa ya shiga ya karasa siyo musu kayan baby saboda Surbajo ta yi scanning inda aka ce musu ta mace za ta haifa, barna gurin su ba a magana. Ranar Juma'a suka dau hanyar Kaduna, suna sauka a airport, escort din shi na jiran su. Kai tsaye gida suka wuce, ko da suka isa gida Aisha bata nan, don haka wanka suka yi suka ci abinci suka zauna a falon suna hirar su. Sai azhar Aisha ta shigo gida, Arba ta yi da Surbajo da katan ciki a gaba. Al'amin na mammatsa mata kafa, su basu lura da ita ba, sai jin karar fadu abu suka yi da sauri. Al'amin ya nufo gurin Aisha ya gani a sume, da sauri ya dauko ruwa ya yafa mata, sai da ta jima sannan ta farko. Kuka take yi ba na wasa ba, kwace jikinta ta yi ta shige ɗakin ta tana kuka, ta kira Ruki ta faɗa mata abin da ta gani. Ce mata ta yi in za ta iya fitowa yanzu ta zo su haɗa a gidan su Zuli. Miƙewa ta ɗauki gyalanta da jakarta ta fice, suna zaune a falo ta zo ta wuce su, ko kallo ba su ishe ta ba. Alamin miƙewa ya ɗauki Surbajo suka shige ɗaki, wanka ya mata shi ma yayi, suka shirya ya ɗauki tsaraba iyayensa da na ƴan uwansa, ya ja ta suka fita zuwa gidansu. Suna shiga gidan da Munawwara suka fara cin karo, ai tana ganin Surbajo da katon ciki dariya ta fara yi, sannan ta ruga da gudu ɗakin Mommy tana mata albishir. Duka mutanen gidan sun hallara a falo, sai tattalin Surbajo suke yi, musamman Mommy wacce tausayinta take ji, shi ma dadi ba a bar shi a baya ba. Kowa son ta yake yi. Kabir ma da matarsa da yaransa zuwa gidan suka yi, ana ta yi wa juna barka tare da addu'ar Allah ya sauki Surbajo lafiya. Aisha tana zuwa gurin su Zuli ta je, tana zuwa ta tarar suna jiranta, ko zama bata yi ba suka dunguma zuwa gurin wani hatsabibin boka. Tun kafin su faɗa masa abin da ya kawo su, shi ya shaida musu. Wata muguwar dariya ya ce, "Wannan mai sauki ne, yanzu me kuke so a yi muku?" Da sauri Aisha ta ce, "So nake a kashe abin da ke cikinta, ni inda Halima haɗa har da ita." Dariyar mugunta ya yi, sannan ya ce ba zai yiwu a kashe uwar ba, amma abin da ke cikinta sai dai wani, amma ba wannan ba. Wata laya ya basu ya ce su ruga ta cikin tsohuwar rijiya, ladan aikin shi kuma ba a biya sai bukata ta biya. Godiya suka masa suka baro gurin shi. Ba su je gida ba sai da suka samu rijiyar suka hurga layar, sannan kowa ya nufi gidansa. Da daddare Surbajo na kwance ita kadai da yake Al'amin ɗakin shi ya kwana gudun kare ya rashin adalci. Tana cikin bacci ta yi mafarki ga bera nan a kusa da ita, farkawa ta yi a gigice, ko da ta farka sai ganin wata katuwar mage ta yi a kusa da cikinta a kwance. Salati ta yi da gudu magen ta shige kasan gadonta. Surbajo sakkowa ta yi daga kan gadon ta kulle kofar ɗakin ta koma ɗayan ɗakin ta kwanta. Ko da safiya ta yi Al'amin ya zo duba ta, labarin abin da ya faru jiya ta bashi. Ɗakin nata ya nufa ya buɗe ya duba ko ina babu magen, babu alamar ta. Dawowa ya ce masa Surbajo shi bai ga komai ba, ita ko dagewa ta yi tana ɗakin dan ta kulle kofar magen na ciki. Da ya ga bata kwantar da hankalinta bane, shine ya fita ya dawo ya ce ya kori magen. Cikin Surbajo har ya fita watannin haihuwarsa, amma shiru kake ji, ko alamar naƙuda babu a tattare da ita, sannan kuma abin da ke cikin nata baya motsi, dan haka suka nufi asibiti. Scanning aka mata inda aka tabbatar wa Al'amin abin da ke cikin matarsa ya mutu, sai dai haƙuri. Hankalinsa in yayi dubu ya tashi, tunaninsa ta ya za a raba Surbajo da gawar abin da ke cikinta. Ita ko Surbajo bata san dawon garin ba, dan da turanci aka faɗa wa Aminin abin da ke faruwa. Ɗauko ta yi suka je gidan iyayen shi, bayani ya musu da turanci gudun kar Surbajo ta ji. Hankalinsu yayi mutukar tashi, dan ba Mommy ba hatta dadi sai da ya zuba da kwalla. Asibiti suka koma dukansu, aka kwantar da Surbajo a wani ɗaki na musamman, sannan aka sa mata ƙwayar da ke buɗe bakin mahaifa. Wayyo Allah na, lokacin da ƙwayar ta soma aikinta, duk wani mai imani ya ga halin da Surbajo take sai ya tausaya mata. Tun tana kuka har kukan ya daina fitowa. Al'amin ko sai da aka rarrike shi kuka yake tamkar yaro karami. Surbajo rai a hannun Allah, kowa ya ganta sai ya kuka, ta wahala iya wahala. Likitoci sun yi yinsa amma haihuwa shiru. Wani malamin almajirai dadi ya kira ya masa bayanin halin da Surbajo take ciki. Kwantarwa da dadi hankali ya, sannan ya ce gashi nan zuwa. Ba a jima ba malamin ya zo, aka shiga da shi inda Surbajo take. Addu'a ya mata akan ta, sannan ya bada wani ruwan rubutu ya ce a bata ta sha. Sannan ya fito daga ɗakin ya rage daga ita sai nurse da Mommy. Rubutun Mommy ta bata da kyar ta sha, ai kamar jira aiki ta sha, ciwon ya tashi gadan-gadan.
da marata ta wani murɗaye wani ihu ta sa gami da kiran suna da gudu al'amin ya faɗa ɗakin shigarsa yayi daidai da fitowar kan yar. Karasawa ya rike mata hannu yana tufa mata addu'a na zuwa ta yi da niyyar karasa jawo yarinyar amma ina ai yarinyar ta riɓe a ciki. In ta jawo sai kan yayi kamar zai tsinke dole ta bari. Wata nas ɗin ce ta zo ta dinga danno cikin daga saman hakarkaranta ita kuma ɗayar tana ja da yadda Allah da ƙarfin ikonsa ne ya fito da yarinyar daga cikin Surbajo. Gaba ɗaya ta yi baki saboda ta fara riɓewa a ciki. Ƙarasa ciro mahaifar suka yi wacce ita ma ta yi baki. Surbajo sai kirari take wa Allah tace lalle Allah yayi gaskiya inda yace zai fitar da rayayye daga cikin matacce kuma ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Gyara ta akai kamar bata haihu ba alamin ko bin su dadi zuwa bin da bebin bai yi ba yana makale da Surbajo yana kulawa da ita dan har ga Allah tausayinta ne ya kama shi. Dan ko da yace ta kalli bebin kasawa ta yi sai kuka take tana ma bebin addu'a har aka wuce da ita. Surbajo kuka kawai take yi. Sai dare aka sallame ta tana an kira dangi mamanta an sanar da su riga ma direba aka tasa ya je ya faɗa musu gidan iyayenta aka wuce da ita ko da su Aisha suka samu labarin abin da ya faru farin ciki kamar zai kashe su sosai suka ji daɗi dan har fati suka haɗa na murnar mutuwar yarinyar. Surbajo tana samun kulawa yadda ya kamata Sumaya ta zo da garga har da ardo amma shi ba kwana yayi ba duba jikin Surbajo yayi ya koma dangin mamanta ma kullun sai sun zo duk abin da ake Aisha ko leke bata yi ba haka aka yi ta kula da Surbajo har ta yi 40 duk sanda ta tuno bebinta sai ta yi kuka al'amin shi ma wani lokacin kukan yake yi. Ko da hutun shi ya kare zai koma gurin aiki da Surbajo ya tafi ko da suka koma Port Harcourt makaranta ya nema mata inda ya nemi alfarma a sata SS1 tunda ba laifi lesson din da ake mata tana kokari ba mai cewa bata je makaranta ba. Certificate din primary tana cikin zuwa makarantar ta je ta zana kuma interest da sauran ɗalibai masu shirin fita daga primary haka shi ma junior WAEC. Surbajo ta mai da hankalinta sosai akan karatunta kuma tana jin daɗin karatun duk inda bata gane ba al'amin ne ke koya mata. A bangaren zamantakewar aure alamin bai sake neman wani abu a gurinta ba dan tausayinta yake yi sai dai dan wasanni da ba za a rasa ba. Surbajo ta mai da hankalinta sosai akan karatunta wanda kokarinta ya sa malaman ke kaunarta sosai ko kaɗan ba ta wasa. A cikin yan ajinsu ne ta haɗu da wata mai suna Fati Bene ganin Fati na da hankali sa Surbajo kulla kawance da ita. Fati akwai tarbiyya sai dai wayayya ce ta ajin farko shakuwarsu da Surbajo ya sa ta gane Surbajo san bata waye ba. Sannan hankali Fati ta dinga koya Surbajo zamantakewar rayuwa kama daga kwalliya iya tafiya iya magana shagwaba kissa ta mata da kuma iya dressing uwa uba girki wanda shine mace. Surbajo akwai saurin fahimta don haka cikin kankanin lokaci ta iya abin da Fati ke koya mata. Surbajo yanzu in ka ganta da wuya ka gane ta saboda kayan gyaran jiki Fati ta hada mata kuma ta koya mata yadda ake amfani da su. Alamin shi kanshi mamakin sauyawar Surbajo yake dan yanzu ba ta yawan jin kunyar shi. Ga shiga ta jan hankali da take masa a cikin gida kuma ko ya fara wasa da ita zai ga tana wani nannadewa tana lallan kwashewa tana da yin abubuwa sexy wanda dole hankalin shi ya tashi amma duk da haka bai kusance ta ba wanda hakan bai masa Surbajo daɗi ba dan ita dan su kasance tare take masa haka abin na damunta. Yau Surbajo da wuri ta dawo daga school kitchen ta shiga ta hada musu dina sauri ta shiga wanka dan ta san al'amin in ya dawo daga masallaci sai ya biyo ta gida tukunna yake wucewa office. Wasu arnan dressing ta yi wanda zan iya cewa da su da babu duk daya barin turare ta yi wa jikinta tana cikin fesa turaren ne ta ji shigowarsa. Da gudu ta haye kan gadonta ta kwanta ta yadda yana shigowa zai yi arba da breast ɗinta da kuma cinyoyinta rufe ido ta yi kamar mai bacci. Da sallamar sai ya shigo ɗakin su man tsaye lokacin da ya ganta bai san da isa gare ta ba ji kawai ta yi ya hau kisin ɗinta ta ko ina ita ma ba ɓata lokaci ta shiga mayar masa da martani. Al'amin ranar ya kwashi zaman da ta sa ya dinga jin kansa yana yawo a sararin samaniya ji ya Surbajo ta sake zama sabuwa ga kuma ni'ima. Ita ma uganniyar ranta fes yau ta samu biyan bukata wanka suka shiga tare suka wanke juna wanda rabin wankan love ne suna fitowa shiryawa suka yi suka nufi dining kujera Surbajo ta ja masa ya zauna ɗaraf ita ma ta haye cinyarsa kallon ta yayi murmushi ya ce baby so kike ki karya ni ne. Ba ta fuska ta ce ni ban ce za ka karya ni ba ɗazu da ka gama danne ni sai kai ne za ka ce zan karya ka. Kallon da yake cike da mamaki ya ce baby rufa min asiri ni Aminu ne na danne ki ƙarya kike min. Hannunta ta kai kan wandon shi tana kokarin cire bel din jikin shi tace tunda ƙarya nake maka bari in tambaye salar da ta saka danne ni kaji in ƙarya nake. Kyale ta yi sai da ya ga gaske take so take ta yi masa tik da sauri ya riko ta yana dariya ce it's okay ba za ki karya ni ba na yarda ba sai kin ciro ba. Rungumo ta yi wato yanzu kin daina tsoron macijin ki ko? Dariya Surbajo ta yi har da hawaye sannan tace cikin shagwaba ai wallahi ka gama da ni a time din totally ka mai da ni yarinya kana tabar jagumin ka ko yanzu ka yi min mana. Dariya suka dinga yi yana tuno mata shirman da ta dinga yi masa duka take kai masa suna dariya abinci suka ci al'amin na ta yi mata santi ranar da al'amin bai koma office ba yana manna da Surbajo ana shan soyayya. Aisha yanzu san ba ta da kwanciyar hankali burinta ita ma ta samu ciki ta haihu bare yanzu da ta ga al'amin arzikinsa sai karuwa yake yi tsoron ta kan Surbajo ta cika gida da yara karshe al'amin ya mutu su ci gado shi yasa yanzu ta kosa al'amin ya dawo ita ma ya mata cikin. Sai zuli magunguna suke ta dirka mata na mata wai ita ma mace ce ba abin da Surbajo za ta nuna mata dan haka ta dage ita ma kuma in Surbajo ta dawo ta ce ita ma a tafi da ita can garin aiko ta yi na'am da wannan shawarar tasu. Rayuwa ta ci gaba da garawa yanzu in kaga Surbajo da al'amin dole ne su burge ka dan soyayya suke ma junansu ba ta wasa ba dan ko Usman uban yan tsokana duwe da yaga suna son junansu daina ce musu Tom and Jerry yayi ya koma cewa Laila Majnun. Bangaren raya sunna kuwa al'amin ba ranar banza kullum sai yayi so 3 so 4 wani time din ma har so 5 kuma yayi sa'a Surbajo ba ta da rowa tana biye mishi koyaushe.
A cikin 'yan tsakanin ne Surbajo ta fara amaye da zazzabi, asibiti suka je awon farko aka ba su albishir da cewa tana ɗauke da ciki har na wata 2. Tun a gaban likita Al'amin ya suri Surbajo ya ɗaga ta yana jujjuyawa suna dariya, godiya suka ma Allah sannan suka yi sallama da dakto suka dawo gida. Ko da Al'amin ya so faɗa wa iyayensa da nata batun cikin roƙon shi ta dinga yi akan yayi haƙuri, kar ya faɗa. Aiko haka aka yi suka ci gaba da renon ciki cikin so da kulawa. Saukar Alƙur'ani Al'amin ya sa aka yi ta yi akan Allah ya sauki Surbajo lafiya. Cikinta na wata 5 suka fara zana SSCE a school kuma wannan cikin da sauki ba ta laulayi sosai sun gama exam lafiya. Al'amin ya samu pass zuwa gida don haka ya ce Surbajo da shirya su je. Fafur taki ta ce wallahi diya sai dai ka je ka dawo amma ni dai ba zan je ba sai na haihu. Haka ya tafi ya barta ba dan ran shi na so ba. Usman ya bar wa amanarta. Al'amin ya isa gida lafiya ga mamakinsa Aisha sai nan take da shi ga gida yayi fes komai gwanin sha'awa. Ɗakin shi ya wuce yana shirin shiga wanka ita ma ta shigo ɗakin ƙarasawa gurin shi ta fara taya shi cire butar ɗin rigar shi. Toilet ya nufa a hankali Aisha ta ce honey na zo na taya ka wankan ne? Da sauri Al'amin ya kalle ta dan abin ba karamin mamaki ya bashi ba. Murmushi ya ce to na gode. Charab ta ce ai dole ka ce ka gode mana. Da amaryar ka ce yar cikin ka ta ce za ta taya ka ai da gudu za ka amince. Ni ce kare na baka ɗauke ni mace ba. To wallahi barka ji in faɗa maka ni ma mace ce. Babu abin da za a nuna min daga fari sai gashi amma ba daidai ba. Abin dariya ya ba Al'amin gani yadda take cika tana batsewa dawowa ya sure ta suka shiga wankan tare ko da suka fito shirya ta yi kamar yadda yake yi wa Surbajo sannan shi ma ya shirya falo suka dawo suka ci abinci a tare abin gwanin sha'awa miƙewa zai fita Aisha cikin shagwaba ta ce ita ma za ta bi shi ba musu ya ce ta taho su je da sauri ta dauko gelanta da takalmi suka wuce ki ya amsa a hannun direba yau da kanshi zai driving gaban mota ya bude mata ta shiga sannan shi ma ya zagaya mazaunin direba ya ja suka bar gidan wuraren shopping ya kai ta suka yi shopping Aisha komai guda 3 take dauka wanda ko ba a faɗa masa ba ya san ita da aminanta take daukarwa shi ko iyayensa da nata yake yi wa shopping biyan kuɗin yayi suka fito kai tsaye gidan su Aisha suka wuce mamanta kamar za ta goya su dan rabanta da ganin Al'amin ta dade gaishe ta suka yi suka dan taba hira sannan ya ajiye mata sayyar da suka yi musu suka tafi tana ta sa musu albarka daga gidansu Aishan gidansu ya nufa Aisha ganin ya bi hanyar gidansu ne ta juyo tana kallon shi tace honey dare fa yayi ka wuce gida mana ko kallon ta bai ci gaba da driving din shi ko da suka shiga gidan kowa mamakin ganin ta ake dan rabanta da gidan tun ranar da aka kai ta gidan iyayen miji ranar auren su sama da shekaru masu yawa ko a fuska ba wanda ya nuna mata sauyi cikin far'a suka amshe ta sun jima a gidan sannan su ma ya ajiye musu tsarabar su suka musu sallama suka wuce gida daren ranar Al'amin da Aisha sun sha soyayya wacce rabansa da shanta tun ranar da Aisha ta yaudare shi soyayya aka sha ba ta wasa ba dan sanadin haka har Surbajo ta dinga kiran shi a waya ganin bai kira ta ba amma bai daga ba ta bashi miss call ya kai 20 amma bai daga ba abin ya bata wa Surbajo rai wato dan yana tare da tinkira matarsa ne shine ya ki daukar wayar ta ranta ba karamin baci ba dan dama Surbajo akwai kishi ko da safiya ta yi Al'amin ya ga miss call din bebin shi hankalin shi ba karamin tashi ba ya san ta sarai akwai daru kiran ta ya shiga yi amma ta ki dauka karshe ma a blacklist ta saka shi hankalin shi ba karamin tashi ba ya rasa inda zai sa kanshi ranar ya shirya ya jijjibga tsaraba ya nufi makarfi da isassan murna suka dinga yi da ganin sa babu kamar ardo hirar yaushe gamo suka dinga yi har zai kira Surbajo ya bata mahaifinta su gaisa sai ya tuno babu network kuma ko akwai ma ya san ba dauka za ta yi ba amma dabara ce ta faɗo masa wayar shi ya dauko ya fara yi ma arda bidiyo ya ce ya faɗa abin da yake son ya faɗa wa Surbajo in ya je zai kai mata ta gani aiko arda dagewa ya dinga yi mata nasiha cikin harshen fillanci sai da ya kwashe minti 30 yana jawabin sannan ya gama sai la'asar Al'amin ya musu sallama ya tafi bayan ya cika su da abin arziki albarka suke ta sa masa yana isuwa Kaduna gida ya wuce dan ya gaji sosai kiran Surbajo ya shiga yi amma ba ta shiga ya damu sosai kuma ba zai jura rashin jin muryarta ba a daddafe ya sati guda mutumin da zai yi wata guda amma da kire ya sati saboda Surbajo ta ki daga wayar shi sam shiryawa ya zai koma Aisha kuka ta sa mishi akan ita ma ya tafi da ita sosai take kuka da kyar ya rarrashe ta akan ta yi hakuri in ya je zai dawo da Surbajo sai ya tafi da ita da kyar ta amince wannan karan sa Aisha har da kuka Al'amin zai tafi shi abin ma dariya yake bashi dan shagabar da take yi ko kyau bata mata dan bata saba ba haka ya tafi ya barta cike da kewarsa Surbajo na kwance a falo tana kallo ta ji an buɗe kofa da sauri ta kai duban ta gurin. Al'amin ne ke tsaye yana kallon ta sun kuyar da kanta ta yi tana wani killer smile a ranta ta ce kai mata kisa ta yi ne dama da bi ta ki daga wayar tashi dan ta san ba zai iya juwar rashin jin muryarta ba wanda ta san yin hakan zai sa ya dawo gare ta da gaggawa. Murna take sosai yayin da a gefe ɗaya kuma take godewa Fati Bene wadda ta koyar da ita irin haka. Shine ya katse mata tunani da cewa baby yau ba ko oyoyo ko ba a murna da zuwa na ne. Murguɗa baki ta ce har ka gama soyewa da wannan basmudiyar matar taka ai na ɗauka sai ka shekara kamun ka dawo. Al'amin ya ce al'amarin mata sai Allah in baka yi a hankali ba sai su haukata ka. Ƙarasawa yayi gurin ta ya shiga rarrashin ta bai sha wuya ba ta sako dama fushin na ƙarya ne ya gama goge laifinsa tun da ya dawo gare ta. Watan haihuwar Surbajo ya tsaya kuma ta je an mata sikanin an ce namiji ne don haka Al'amin baya nisa da ita gudun kar haihuwa ta zo baya nan. Wata ranar Juma'a da safe Surbajo ta fara ciwon naƙuda amma ba sosai ba haka ta dinga daurewa gudun kar ta ɗaga wa Al'amin hankali har dare bata daina ji ba ciwon ma sai ƙaruwa yake. A haka har suka kwanta tana gani yayi bacci ta miƙe ta soma safa da Marwa dan ciwon sosai take jin shi sai wajen karfe 4 na asuba Al'amin ya farka ya gabata kan gadon da sauri ya duro daga kan gadon a ƙasa ya ganta a tsugunne sai gumi take tana nishi hannunta rike da kwankwasanta da sauri ya riko ta yana tambayar ta lafiya
Mahaifiyarta take nuna masa da sauri ya sa jallabiya ita ma ya saka mata hijab ya kinkime ta ya kai mota sannan ya dawo ya dauki kayan haihuwa. Asibiti ya kai ta mafi kusa da su dan gani yake gidansu Usman ya masa nisa. Likitoci ne suka rufe akan ta yayin da al'amin addu'a kawai yake yi Allah ya sauke ta lafiya. Karfe 6 na safe Allah ya sauki Surbajo lafiya yayin da ta haifo ɗanta kyakkyawa mai kama da al'amin komai nasa na al'amin ne. Nurse ce ta zo tana ma al'amin albishir gami da miko masa yaron. Allahu akbar. Allah mai girma. Al'amin har hawaye na farin ciki samun dan da yayi. Yaron ko sai kallon sa yake idan sa tar akan ubansa. Al'amin tambayar Surbajo yayi, nurse din tace ta shiga wanka ne yanzu a fito da ita dakin hutu. Kosawa yayi ya ganta ya ga irin murnar da za ta yi. Ba a jima ba aka fito da ita tana zaune akan keken da ake tura marasa lafiya tana ganin al'amin da soma murmushi shi ma shi yake yi. Rike mata hannu yayi da hannunsa ɗaya hannun kuma yana rungume da ɗansa. Ɗakin hutu aka kai ta ɗan huta amma lafiyar ta kalau babu mai cewa ita ta haihu ga yaron ƙato da shi masha Allah. Al'amin mika mata yaron ya ce baby kin ga kyautar Allah ko? Karɓar yaron ta yi tana kallo har da hawayenta. Lokacin da yaron ya soma dariyar ƙuda irin ta jarirai, Al'amin da sauri ya ɗauke shi a hutu. Nan dai suka sa yaron a tsakiya suna kallo. Surbajo ta kai wa Al'amin duka ta ce wallahi diya kai min wayo. Duk wahalar nan da na sha amma baby da kai yake kama. Dariya ya rungumo ta yace haba baby daga jikina fa ya fito. Kin ga ko ai dole ya min kara ya san ni ma wahalar da nayi. Nan dai suka yi ta abin da ya har karfe 8 likita ya sallame su. Kai tsaye gida suka nufa. Da isassu ya fara kirayen waya yana sanarwa Surbajo ta haihu. Yan Kaduna har hoton bebin ya dinga tura musu. Usman jiye kamar shi aka yi wa haihuwa dan tausayin al'amin yake ji a ce a shekarunsa ko haihuwa fari bai yi ba. Kayan barka suka siyo shi da Hafsa cikin bayan motarsa har da kayan wasa suka nufo gidan masu jego. Nan fa Hafsa ta dinga yi wa Surbajo tsiya. Daga Kaduna dadi ya kira al'amin ya ce gobe ya dawo da Surbajo gida saboda a kula da ita da kyau. Amsawa yayi cike da jin daɗi irin soyayyar da iyayensa ke nuna wa Surbajo. Washe gari da safe da kanshi ya shirya iyalin shi suka daga zuwa Kaduna. Sun isa lafiya suna shiga falon gidan Aisha ce zaune ita da aminanta. Da sauri Aisha ta miƙe bakinta har rawa yake yi gurin tambayarsa honi yaron waye wannan tana leƙa fuskar yaron. Da sauri ta ja da baya tana faɗin please al'amin karkace min yaron ka ne please. Murmushi ya ce wani zan yi faɗa miki he is my son. Ɗana ne da baby na ta haifa min jiya. Wata gigitacciyar ƙara ta yanke jiki ta faɗi da sauri aminanta suka yo kanta shi ma al'amin gunta ya nufa. Surbajo ko amshi ɗanta ta wuce fat ɗinta hankalinta a kwance. Ita ko Aisha sun yafa mata ruwa amma a banza bata farka ba da sauri suka saka ta a mota suka nufi asibiti. Sai da likitoci suka jima akan ta farko sai kuka take tana faɗin wallahi ba zai yiwu ba dole ni ma kai min ciki na haihu. Ta yaya za a yi yarinya ta zo daga bayana amma a ce har ta haihu sau biyu ni ko bari ban taɓa yi ba. Jinjina a gare ku 'yan tsakar gida. Godiya mai tarin yawa a gare ku bisa yadda kuke bibiyar tashar tsakar gida ba dare ba rana. Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 10. Kada ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.